مهدي بن الحسن عجل زهورك يا مهدي حيو دنيا مكيف ديتو يا شرمو Allah gwalin sarki yamma nazo da roko kada fawa dukkan lamurana rabbana nayi roko wasu baitoci nake so nai sar masu fuska na sako sai da yakan aikin tabbas na zamo bako sai da yakan aikin tabbas na zamo bako amma kafin zarce a cikin aikin zan tsaya nan mi ka gaisuwar ban girma a gare ka ya shugaban nan daga samarwa al'umma ta musulmi dake nahiyar nan yanci bare ma nan kasar mu Najeriyar nan ya zaki zaki babu wai kai ne mafita duk nahiyar nan Ya bar zan jarumi mai jarumtar da bata gushewa a cikin zuriyar ka ne muka sami komanda mai dakewa wanda duk gumurzu ko mai tsanani baya gujewa kun zamto fitilla mai haske duhun da ba a kashewa ya fitilla mai haske duhun da ba a kashewa Anan kiran da zan yi wa al'umma idan muka lura mun zamto masu sauraron kayan jika ga zara amma fa ayyukan ma yau sun koma kama da almara ba mu yin aikin da yake kama da mai intizara domin idan ka dube ma daidai ko cikin jama'ar mu Mun mai da gulma bare kariya jigo cikin ayyukanmu sannan a yau dan na hakkin walshe muka sabar wa kanmu bakin mu ya zamto bai cinta cin haramu kuma wai da bakin muke kiran hajjil imamu tabbas haka ne imam mahdi shi za ya kauda duk barna Zayyaki da zalimci adalci ya zam abin kauna har sai ya maida duk fadin duniyar ba wata barna wannan alkawari ne na rabbana ku gane kaulina alkawari ne na rabbana ku gane kaulina sai dai ku lallai imam shi ma faina da haƙƙi akan mu Amma da yawan musamman cakan mu ko mun kauda kanmu sai dai da an yi zancen muntazarul mahadi ka iske mu mun daga hannu muna fadi cikin isharar mu mun daga hannu muna fadi cikin isharar mu labbaika ya mahadi kai muke jira ka zo ka fidda mu A cikin wala da kunci na rayuwa da aka jefa mu sai dai dan ka duba cikin aikin mu ko dabi'ar mu ba mu yi wa karim aikin da zai zo gun mu wajibi kan ma kan aka sai mu gyara aikin mu Kaim ya kasance dukkan sati cikin jumar mu na rayuwar duniya cikin fayil na dukkan aikin mu kafin azarce da su sai an kai mai ya duba aikin mu ya ayyukan mu na baya da ka bai imamin mu mai nazari kan yadda yake ganin dabi'ar mu Abin dubin anan shine in har ya duba aikin mu in yayi kyau zai ji dadi farin ciki zai da aikin mu bakin ciki za mu sanya imam in muka bata aikin mu mitinani na yawan kuncin da yayi dalilin mu ya dan uwa ya ya matsayin mu gun imamin mu Imam yana fadawa wani Allah ma cikin jama'arsa
alokacin da ya kaiwa kabarin Hussein ziyarar sa cewa jama'ar sa take du'a'i kun gaba suke shin sa sai malamin yayi mamaki da jin kalamin sa ya za'ai mabiya ma di muka suke shin sa nan take qa'im ya yaye masadu da jin kalamin su yaji babu mai wa qa'im ta musamman du'a'i dukan su a zahirin addu'ar su dake fili da ma zuciyar su sun zam du'a'in su kawai rayuwar duniyar su kowa bukatun su yi mambai cikin addu'ar su dukkan mu nan mukan gurfana wa rabbi dan bukatar mu amma bukatar imam ta zama past tense cikin addu'ar mu kuma ba mu yin tunani kan yadda sanya buri akan mu shin me muke da bukata ne cikin rayuwar mu shin me muke da bukata ne cikin rayuwar mu sannan imam na bukatar mu taimakai cikin ibadar mu da addu'o'in da za su dada wa imam karfi akan mu balle wa uba aikin mu da zai zama jari akan mu ya ayyukan da muka yi dan taimakon imamin mu ya ayyukan da muka yi dan taimakon imamin mu furcin mu yau ya kasance yana kiran zuwan imamin mu amma hakika aikace ba mu bidar imam ya zo gun mu domin akwai addu'o'i na musamman a kullum akan mu wayanda za su yi manna iso gurin imamin mu amma da yawan mu ba ma yi mun manta nauyi akan mu masalan mu dau ziyarar ashura ga ziyara ta yasin mana ziyarar da an kai wa lakabi da nem ali yasin kuma ga du'aul faraj ga nuduba ko ko sura ta yasin ko du'ai na dukkan subana kiyasin za su mannai so domin ko su ne asasin da za su buɗe hanya ta kusancin mu zuwa shugaban mu domin ku duk abin da kake so sai kai judi ka samu balle batun mahadi wanda zamto shike jiran mu ko ko mu ne masu jiran ga su hali akan mu dan uwa je kai tunani akan dabi'ar mu akwai batun da ke nuna imam mahdi cikin rayuwar sa ya kanyi kukan jini in yayi tuni cikin zuciyar sa na yadda azzalumai suka zubi da jini iyalin gidansa kuma ga fansa na hakkin zarahu yana so saransa ga mabiyansa masu jiransa don taimakonsa ga mabiyansa masu jiransa don taimakonsa da yawan mu mun kasa shiryawa domin cikar muradinsa amma ko da yaushe zamini duba mu na kirayinsa balle ziyara ta ashura mai sosa ciwon idansa mai tunani kan yadda muka sa gane burinsa mai tunani kan yadda muka sa gane burinsa anan tambaya ta kan al'umma ta shi'a dukan mu shin yaya addu'ar mu ga wanda zamto bakin shikin mu a cikin ibada ta sallah ko kuma khasatan addu'ar mu ya tsawaita war mu ga sayi cikin addu'ar mu dole ne ya kasance farkon dukan addu'ar mu karshe kiran da zamu yi ga duk wani mabbi ko masoyi ga zagzagi wanda shi ya zamo alami mabudi ga sauyi labbaika ya zagzaki bayar mutuwa kullum muke yi
mun ka saka ramuradin sa da kullum yake yi mun ka saka ramuradin sa da kullum yake yi amma kullum kalamin mu kiran mahadi wai muke yi mun zan muna kira tamkar da yaudara cikin kalamin mu minas sari kafin mu kira hujja kan mu minas sari kafin mu kira hujja kan mu wannan kira ne na musamman ga dukkan matasa muassasar abul fadl al abbas ke kira gun matasa da mu taimakawa wakilin kayim garkuwa gun matasa wanda shi zai kai mu zuwa madin da zai yanta kusa adayan garuhin sa wanda ya zam sunan sa yau mukamsa jaishi shahid ahmad yau ke kira gun matasa jaishi shahid ahmad yau ke kira gun matasa